Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau ma zan gabatar muku da wani application mai suna Invitation Maker. Shi wannan application yana da matuƙar muhimmanci gaskiya a gare ku. Za ka iya yin IB na ɗaurin aure, gayyace da makamancin irin wannan, ko engagement da sauransu. Domin ka ga yadda za ka yi amfani da application, ka biyo mu cikin wannan bidiyo mai tarin albarka. Zan yi amfani da wannan dama a mika ta'aziyya ga babban abokinmu, wato Anas Abdullahi, a bisa rashin da aka yi mana mahaifinsa. Allah ya gafarta masa, mu kuma ta mu ta zuwa Allah sa mu cika da imani. Ku shiga cikin bidiyon. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Alhamdulillah, kuna gani na aka fuskar wata kamar haka na shiga cikin application na da shi. Wannan application da za mu yi amfani da shi kamar haka yanzu ya buɗe. To za ka ga abubuwa da yawa a cikinsa kamar haka, ga sunan daban-daban sai wannan kake so. To ni bara in diba in select ɗin guda ɗaya daga cikin, sai mu zaɓi wanda za mu yi aiki a kansa kamar haka. Yanzu misali bara in ɗauki wannan, bara ya buɗe haka. Ga shi ne yana buɗewa na sati. Misali yanzu ga shi ya buɗe kamar haka. To duk wanda ka je kai kiliki a kansa, za ka ga wannan abubuwan na ƙasa sun fito. za ka ga gahi nan edit da sauransu. Sai ka taɓa edit ɗin, zai kawo ka kamar nan, kai typing ɗin abin da kake so ya fita a wannan wajen, ka goge wancan da ka gani a ciki kamar haka. Sai kai typing kamar haka. Misali bara in sa ɗan kiyawa, misali bara in sa ɗan da misali ga ɗan wani aiko nan sama, ya ka taɓa shi, kaga ya fito da shi yanzu. Misali ga shi nan, kaga ɗan ya fito misali yanzu haka. To shi kenan, bara na taɓa wannan na ƙasansa, bara na ɗan saita shi, bara na taɓa wannan na ƙasan, kaga shi ma ya taɓo. To bara rubuta misali, kaga ya zo. Bara na delete ɗin abin da na gani a cikin tafi ɗin abin da nake so. Bari misali kamar haka, kaga shi ma yanzu na gama, na fito da shi yanzu kamar haka. Kaga ɗan kiyawa. To yanzu misali bara mu bar shi kamar haka, bara mu je mu saving ɗinsa. Ga wani guri nan sama, sai ka taɓa shi, zai yi saving. Ga shi nan kana ganin, kaga saving misali zai da kawo ka saving to gallery. Ga shi ne ya kawo ka. To kaga na yi saving ɗinsa, kaga yanzu ya yi saving gaba ɗayansa. Yan uwa, wannan ne farkon zuwan ka, daure kamar subscribe a wannan channel ta mu ta Kankiyawa Tech Ed, sannan ka latsa ƙararrawar sanarwa duk lokacin da muka ajiye sabon bidiyo ya isa gare ka. Mun gode.